Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Said Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Burika. Ni ma yau na shigo Tima Makamashi Collection sannan ta shabde ni ma na karbi nawa kasa. Kan kwashi arha. Na ba kwashi arha ba iko. Kada ka bari, kada ki bari, kowa ma dai kada ya bari a bashi labari domin a wannan shagon. Ni abin da ya fi bani mamaki shine duk kusan nau'ikan kayan da muke nema a gari to akwai a cikin wannan shagon. Ba da irin wannan hulunan namu na waƙoƙi da hadda kambas, sannan akwai lat kalmar da gayu za su yi amfani da shi, akwai jaraduka da agoguna kuma da ƙanshi ma dai da sauransu duka. Ni dai kawai shawara ta shi ne idan ka zo ka gani da idan ka to ya fi abin da bureka zai ce maka a bakin sirri. Na gode. Kwarai godiya nake Hamisu Bureka da kuka sani da mawaƙin nan mai jaruma kan kwan shiga har aikinsa jaruma ya zo ya siya kayayyaki irin na celebrities masu kyau ya mun ciniki ya siya turaruka agoguna da sauransu kar ku manta muna nan a Lamsar Tawa Plaza muna tawa wannan ba Tima Makamashi Collection a garin Kano a Zuro a duk inda kake in ka siya kayan mu za mu tura maka shi farashi mai sauki. Farashi fa mai sauki sosai.